Assalamu alaikum, ya barka, fatan kowa yana lafiya. Na'am, wannan shine course ɗinmu na biyu akan SNC strategy. Za mu yi magana akan wasu kaman abubuwa ɗaiɗaiku. Ina ga yau kusan sati uku kenan ma ban yi bidiyo ba, amma shi ne ce yau bari na yi. Yanzu za dai mu yi magana ne akan abubuwan da kake buƙata ma a strategy SNC, wanda suna da muhimmanci. Duk da dai wancan previous bidiyon an nuna abubuwa masu muhimmanci, an gaggaye sunansu amma ba wai an nuna su bane tukunna. Kamar yanzu ma haka zan gaggaye sunan wasu, ba wai zan nuna su bane. Yawwa, na farko dai shine zan ce complete mastery in identification trend. Na'am, yanzu trend mun yi magana still da how to identify trend. To trend ba wai kowa iya identification ɗin shi ba. To kuma trend yana da traps, wani trend ɗin ma za ka yi identification ɗin shi ba shi bane. Saboda za ka je ka cire low high ko kuma high low, high low. Ga dai sanan dai za ka sha shi ne valid high low. To akwai valid akwai invalid. Akwai valid akwai invalid. To akwai dokoki da za ka bi wanda za ka iya gane ga valid ga kuma invalid. Sai abu na biyu shine gashi nan valid order block. Sorry. Abu na biyu shine valid order block and choke. Kaga in dai baka iya identification trend ba, to shi ma kusan valid order block da change of character yana da wahala ka iya identification ɗin shi. Maybe akwai sanda za a iya samun boss ko kuma choke. Za ka iya jewa ka cire structure ka, break of structure, a zo a samu change of characters a ɗan ƙaramin moving. To kai baka tunanin baka san an samu change of characters ɗin nan ba, to market ta canja hali, in tana off trend ne za ta dawo yin down trend. Kai amma kana nan kana looking buying, kana sha ana off trend. To shi ma dole sai ka yi mastering a identification trend. Sai kuma abu ina ga na uku shine mastering in order block da kuma fair value gap da imbalance da IFC, institution fundamental candle kenan. To kaga OB ba ko da yaushe yake da wani amfani ba. Akwai sanda market za ta tsaya maka imbalance, fair value gap, ko kuma ta je IFC, institution funding candle. Duk za ta iya zuwa gurin. Amma order block da fair value gap da imbalance da IFC ɗin nan a market duk ba su bane masu matuƙar amfani. Abu mai matuƙar amfani shine liquidity. Saboda market ma in ba liquidity gaba ɗaya ma ba za ta tafi ba. Tana buƙatar liquidity. To in kai farko za ka fara identification liquidity, bayan liquidity sai kuma ka identification ɗin order block. To akwai imbalance wanda invalid ne, akwai kuma valid. Kamar yadda order block muna da iya waɗanda suke aiki. Akwai kuma heading order block waɗanda mutum baya ganin su. Dole sai ka bi ta wani hanyoyi kafin ka iya ganin su. Ka gane, kamar a ce banks ne suke ɓoye wannan order block ɗin wanda mutum ba zai iya gani ba. Sai ka ya ma ka rikice ma ka rasa ta ina za ka kamo market ɗin. Kamar yanzu a ce an haɗa break of structure, kana neman order block ta dawo kana neman buying. To sai ka ga gaba ɗaya babu order block ɗin da za ka shiga trade. Babu kwata-kwata, abin ya dinga baka wahala. To akwai yanda ake heading ɗin shi, yanda za ka gano shi. Sai abu na gaba shine types of liquidity. Abu mai matuƙar amfani kenan liquidity. To akwai trend liquidity, support and resistance point liquidity ne, akwai demand supply zone duka liquidities ne. Akwai gashi nan dai irin su a ce distribution, accumulation, duk gasu nan dai daban-daban. Liquidity suna da yawa, kusan da a kasuwan kusan komai ma liquidity ne. To ya kamata a ce ka yi mastering a gurin identification ɗin liquidity. Sai kuma abu na gaba shine gasu nan high probability entry, sai kuma ping pong, sai kuma sniper entry, sai multiple entry scale, sai kuma single candle mitigation entry.
Health probability entry yana da matuƙar shi kaman a ce kasuwa ne, ko yau na yi, bari in na gama bidiyon zan nuna muku inda na yi health probability entry amma a gold ne. To inda za ka duba in ka yi health probability entry akwai 50% probability entry, shi maybe market ta je ƙasa maybe ta zo down, amma shi 50% ne yake da ƙarfin 50%. Akwai mai 25% shi wannan low probability ne. Akwai kuma health probability, shi ba 100% ba ne amma health probability ne. Kasan market ba za a ce mata 100% ba, maybe a ce mai 90% ko 99.9% ma sai, amma ba za a kira shi da health probability 100 ba, 100%. Amma shi ne more health probability. A nan ne za ka iya cire sniper entry. Bayan ka cire za ka iya multiple entry, duk sanda ta yi retracement, ka gane, duk sanda ta ɗan koma ta yi retracement za ka iya ƙara biyo ta haka za ka iya samun entry 5, 6, 7, 3 ko kuma 4 kafin ta zo tifinka, sai kai multiple entry. To duk za ka iya yi, kuma za ka iya yin shi da single candle or double. Shi ma wannan wani candle ne na daban, zai ɗauke ka lokaci dai, amma dai za ka bibiya maybe ka yi understanding. Sai abu na gaba shine multiple time frame analysis. Amfanin multiple time frame analysis shine kaman ka je daily kai analysis ka ga me za ta yi, ko kuma in ce farko ka je weekly ka ga me za ta yi, ka dawo daily ka ga ina take, ka dawo H4 ka dawo H1 haka zo 15 minutes. Haka za ka iya gano gaba ɗaya ma trend ɗin daga ina yake ina zai je, ko ma me gaba ɗayan shi, shine multiple time frame analysis. Sai abu na gaba gashi nan, live case today's putting all together. Wannan maybe zuwa zan yi bayani akan shi. Sai kuma trend management ɗin trade. Ka san akwai wasu za ka ga sun yi successfully traders ne amma suna ta blowing ɗin account saboda ba su da management ɗin account. Shi ma akwai yanayin capital ɗinka, yanayin ƙarfin trade ɗin da za ka shiga. In kaman 50% probability ne akwai lot ɗin da ya kamata ka shiga. In kaman health probability ne akwai lot ɗin da ya kamata ka shiga. In kuma 25% probability ne, low probability kenan, akwai lot ɗin da ya kamata ka shiga based on balance ɗin da yake account ɗinka. Sai kuma psychology, babban abu kenan, saboda shi trade ma gaba ɗayan shi 20% technical ne, 80% psychology. To psychology yana da matuƙar amfani a kasuwa. Yanzu bari in nuna muku gold ɗin da na je na shiga a yau na yi trading gold. Bari zan nuna muku. Yawwa to ga gold ɗin nan, ga inda na yi taking ɗin gold, ina ga ya kai like, let me see how many pips, 91, ya dai kai kaman 100 plus dai, tun daga shi nan da 0.1 aka shiga ya kai 99, ko a inda take ya kai 100 pips, maybe 120 pips ina tunani. To in kuka ga za ku ga mai wannan shine health probability ne, tana da ƙarfin selling health probability. Trade ɗin da ne taking ɗin shi a yau kenan na gold. Wannan trade ɗin gold ne da ne taking ɗin shi, kuma ina jiran shi za ta zo min nan, TP na kenan za ta zo min RTP. To fatan nasara, sai mun haɗu a kashi na gaba.